so ku shi yasa nace zan yi magana kan waɗannan mutanen da suna wannan farfaganda wai don su yaba wa kawunan su dan a ce wasu na kwarai ne ko su na Allah. Zan fara kai Bashir mai shadda, ka zo kana kiran wai ita ladin cima wai a duba shekarunta wai ta irin rikice tsuwa ne. Duk wanda aka ce mai rikice hauka ya taba shi. To idan mahaukaci ya ce me yasa kuke ba ta role a film kuma take hawan shi lafiya kalau ba tare ta yi hauka ba, wannan tambaya ne. Sannan ka ce mata shekarunta wai irin ta fara rudewa. Idan mahaifiyarka ce aka faɗa ma wannan me zaka ji? Ka fa sani mahaifiyar wasu ce, ko ba komai ta haife ka ya ci girmama ta, amma ka zo ka kawo mata ciwon hauka ka aza mata akai wanda ba haka bane. Sannan maganar da aka yi na cewa kuna amfani da mata kafin ku saka su fim, da ku ake, kai kana ciki. Duk kani ba wanda kaka biyan mata, har azaba mu sani bane duk abin da ke cikin industry mun sani, kawai dai ba ma bayi ne saboda mu mun san ko mun faɗa muryar ba za ta yi tasiri ba. Sai yanzu da Allah sa wannan bawan Allah yanzu ƙara tuna muku asiri, sai sa muka ce ma sai mun faɗa kuma za mu goyi bayan sa akai. Sannan Lawan Ahmad wai ya fito shi ma yana shi shaci faɗi. To kai Lawan Ahmad kai ma ai mun san da kayya abun da kake yi mun sani. Fim ɗin da kake gudanarwa na Izzar So mun sani, fom kake siyarwa, sai akta ya sai fom gare ka sannan zaka sa shi a cikin fim ɗin. Zan ba da misali, dan mu an ciwe sarkin waka wai ya fito ya faɗa ya ciwe wane yayi, to ku duk za mu faɗi. Kai Lawan Ahmad fim ɗin Izzar So akwai fiyar da BA fom ka siyar mata naira 50,000 ka siyar da shi ya sai ta sai fom a hannunka sannan ka saka ta annan fim ɗin. Kuma daga baya ka cire ta kan ɗaya tana muku girman kai ba ta da biyayya me ina ruwan ka girman kanta, aiki ta zo yi sai ta hada da maza sannan za a sa ta a fim, ko ta kama kanta sai a ce mata laifi, amma ka cire ta sai daga baya ka dawo da ita. Mun san da kayya kai kuma na baraska ka zo wai kana faɗan cewa wai kai ka sai mama aka tare ita a gidanta, wai kai ka zo ka kawo mata haya, ka biya kuɗin haya, kana kawo mata abinci duk month, kana ziyararta. Ji wannan magana yanzu kai in mai hankali ne, duba da ka zo ka yi interview da BBC ka ce wai kai ba dan malami ne, baban ka malami ne, yanzu mai ilimi mai hankali zai ga magana. In kai abu dan Allah sai ka zo ka gama duniya cewa kai, to dan yanzu ka faɗa ka sai mata gida ko in ce ka kawo mata haya, me riban ka a ciki, me ka samu, uban waye yabe ka? Ka ma zubar da ladarka a banza, ajin ka ya zama na banza. Bayan kuma ƙarya ce ka faɗa, abun da ka faɗa din ba a yi ba, kawai ƙarya ce kai dan a yaba maka. Duniya ta ce ina bar su kai aikata abun kwarai, wanda kuma ƙarya hake yi, kai ne don ha kare mai gidan ka fal dorayi. Bayan kuma ka mata duk irin bala'in da aka maka a Kannywood, na ƙiyayen da aka nuna maka aka ɗai kana PDP su haƙiƙa suna ka ɗaure ka suka mamaye haka ce ka bar Kannywood. Yanzu kuma kana wai cewa wai kai dan Kannywood ne, kana kariyar Kannywood, ba kwa saba ta inda ke cin abinci. Ji wannan magana. Kai kuma Sharukan wai ka zo kana kira wai gidanta wai rushe shi aka yi. Ka ji wannan magana, wai rushe shi aka yi, wai ta zo gidan sarki tana kuka, wai shi ya zo ya gina mata gida har da ta yi tsakasa mata, ya ba ta abinci kuma yake ɗauki ɗawainiyarta har ta yi fim. Wai ya bata 40K ta ce ba za ta ansa ba, wai abin da ya mata wancan ya biya ba za ta ansa ba, ya ce dole sai ta ansa. Ka ji wannan magana, makaryacin banza mara mutunci. Na ba mutunci bane ka yi maganka, rashin mutunci ne ka yi. Na bariska ya faɗi na shi, kai ma ka faɗi naka, to cikin ku ne an gaskiya ma wasu saurari sai kuma da jojin akai. Kaga nan ita an aka duba duk gaba ɗayan ku makaryata ne, babu wanda ya faɗi gaskiya, kawai kun faɗa ne don ku kare masu gidajen ku. Shi wancan don ya kare farar dodari, kai kuma don ha kare allu masu gidajen ku. Kun manta da Allah, kun ba Allah, kun tsaya kun rike masu gidajen ku waɗanda ba sa iya ba komai. Daudar duniya ce, kuɗi ne kawai za su ba ku, ba za su iya ceton ku a lahira ba wallahi. Su ma ta kan suke yi, amma kun ba Allah kun ɗauki mutum ɗan adam. Sai ke Nafisa Abdullahi kin zo kin sako leta kin turo ta na Instagram, wai kina faɗan me wai ya fito ya faɗa wale wace ce aka tilasta wa sai amfani da ita, wai kuma in ta fito wai za ku ɗaukar mata haƙƙin ta, ku kai kotu ku cire mata haƙƙin ta ga duk daraktan da ya mata wannan abu. Kin rena mu da wayau, kin mai da mu mahaukata. Yanzu ke ce aka kama ki, kika zo kina da bukata ga mutum, baki da mafita akan bukatar ki, kika isko kika nuna mai cewa kina da bukatar da sai amfani da ke, kika yadda aka yi. Kawai kuma sai ka fito ki faɗa wa duniya cewa gaskiya lokacin da na zo abun nan ina bukatar abu, ya ce sai an yi tuban da mafita shi yasa na yi. Ke kina yawan ga abun, ya za a yi mutum ya aikata ba daidai ba kuma ya zo faɗa wa duniya cewa na yi.
shin mutunci ya sai kansa ko zo kansa da mutunci yayi